boss, pick call now. Pick call. Why you not the pick my call? Amsa kira mana. Amsa kira. Pick your call now. Pick call. Pick call. Amsa kira. Kashe shi mana. Ku kamun shi da sannan ku kashe shi da. Kashe shi. Ya ku da. Ka kama shi. Kai waye ne? Kai. Me da manku da yaro nan? Me da manku da yaro nan? Ka san abin da yaron yayi kuwa? Bai sani ba, amma ba risi kashe shi. Randin muna fada yaron ya zo yana mana biwi. Ya zo yana nuna ma mutane. Ogamu ne ya ba mu oda mu kashe yaron nan. In kai wasa kai da yaron nan za mu kashe ku. Ka ba mu wuri da Allah. Shi yayi babban laifi ne. Kai, je ka kashe shi. Bye bye. Kada kai min yaro. Ka san waye ni? You think my boy? I will deal with you. Ka san waye ni? Sai na yi gaba da kai.
kasa wani ne da suna jalinta yaron ne da na yi musu biyu su ne da suke za su kashe ni sun kori na waya yake waya yana nan na gudu na wurga ma a daji ne na wurga da daji Okay, these people are very wicked. So don't worry. Don't worry. I'm down. akwai daban da suke ta mama gaba akwai daban nasu a gaba Okay, we'll be there. I'm Jory. Dai nan ba ya tira ba. karamin yaro na ku kamo min abu Wallahi ai baka san shi da karfi ba ai ya tira wallahi. karfin ya fi na zaka in karamin kamo min mutum taktin banza Ya yaron nan ai. karamin yaro nan ne ba ku hala Yadda banzan alfa. nan ga mu jefar da shi ko ku zagaya da shi ne ko ku jefar da shi a kogin nan